alaikum. Ya gida ayyuka. Wai ka san abin da ka faruwa? Kai bari. Ai gagara na nan na neman ka ruwa kwakwo. Da adda, da kwari, da baka, kai har da bindiga. Ya ce idan ya haɗu da kai sai ya daddatsa ka. Gagara ba, gagara ba, gagare. Sanna. Ni gagare ki nema. Kai gagara ka nema. Shin wai ma mi an muhalin wanga hitina? Allah sarki gagare. Wallahi gagare ya gode wa Allah. Ya gode wa dan majalisa ga taku. Tuna mamma da sunan shi, me sunan shi ba? Dr. Honorable Shafi'u Dama. Bravo Shafi'u Dama. Ai ya gode wa Allah ya gode wa Honorable Shafi'u Dama. Domin shi ne ya ce da mu al'umma wanda yake yin gaba ɗaya mu kowa ne da ya kasa kuɗi. Ya ce. Gagare. Haka ya ce. Gagare ba shi da labari na kawai nan ba. Ba shi da labari na ne ba. Bai sani ne ba. Wai ma ka san dalili. Ina da sai da sani. Mu haɗa ne muka budurwa ne. Neman budurwa ne muka haɗa da shi. Budurwa. Yanzu sanadiyar budurwa aka yi wanga tashin hankali. Kuma na kasa shi. Ba shi da labari na ne ba cikin kawai. Na'am. Da yana da labari na ne. Ba zai ma ya kuskure wannan babban kuskure ba. Don ya tabka babban kuskure. Ne ma na da yin wani Malam Musa, ina jin ka gani nan ni na dauki zafi. Wallahi in raina ya baci na dau zafi da ganin zance na dauki kusau. Ko mota bana hawa. To me yasa? Wallahi in na hawa mota. Narkewa take yi ta kwarare ta daranye kamar narkakken dalma. Na gudun kadan gari. Narkakken dalma. Ita motar. Wallahi wa inna. Ba wannan ba ma ni. Bindiga ma umarni na take bi. Bindiga? Don ni ka sai ta da bindiga ce zaka harbe ni. Zan ce bindiga ta mulkwaya ta zagaya ta sai ta ka. Har me man kai ka mutu. Bindiga. Ita bindiga. Ko tsoron bindiga kake yi? Hawala tsoron bindiga. Bindigar banza, bindigar yofi. Bindiga. To ta yaya za ta da kuma bindiga? Idan aka nuna ni da bindiga, ka nuna da bindiga. Bindiga, ita bindiga, ko kai ji tsoron bindiga ne? To me aka yi bindiga? Esko ina jiha kun gyaggyara mun tuge masu halin bira wani rabul Shafi'u Dama wange akan son gaban gajero. Kakara. Salamu alaikum. Kakara ina ta magana. Wai ina kake da uzurin zuwa haka kana ta wani ɗaya haka kana sauran Allah ka. Ina ba shi Me suna shi ma? Alhaji Turakin Lanki. Alhaji Abdullahi Turakin Lanki ne. Ka ce mahaifin Honorable Umar Kamdilan Boy. Ai shiga baka yi farin banza ba. Turmin tsakar gida sha da gudun mahasara. Kai! Saurin da ka gana nan gidan nake son shi. Oke, to yanzu tun da canza ka je. Yana da kyau a ce mun tafi tare da kai, ka san abokin rakiya na daɗi, kuma ka ce shi mutumin mutane ne. Kaga sai mu te tare da kai. Tahiyar gabaran yi ta tare da kai. Ka ce mutumin mutane ne. Kaga in ka tena ni zai gane cewa lalle ka jawo mai mutane. To za a aika banda baya, sai dai mu tafi duk gaba ɗaya. To kaga, in dai ka ce haka nan za a yi,
sai dai ni in tafi gidan shi honorable Umar. Kaga in ka tafi can wajen ciyawa ne kuma sai in tafi gidan honorable Umar. Kaga shi kenan mun raba ki. Kaga mun raba ke nan. Zo mu je can gidan ciyaman na fati tare. In mun gama da can. Ka gane ko? Sai mu sake dawowa. Sai mu je gidan. Ni kuma zai wajen Dr. Honorable Umar. Kamsilan mu na gobe. To yanzu tun da ne haka ta kasance. Kaga muna iya daga ƙafa mu tahi tare tun da kanmu ya zama ɗai. Yawa hanyar ta zo guda. Amma ya faru. Wani nika gani kamar abokin gagari. Wani gagari? Gagarin mana wannan wanda kuke da ɗan budurwar nan da shi. Allah ka katsuwa ta ne ba. Kada fa ka tuna min da jiya fa. Wuce gagarin wannan ne wannan wanda kuke yi abin ganin da shi. Kar ka sa da tuna fa. Ya Alhaji Abdullahi Turaki a daki tamburan turon giwa sa kafa ka tasila 'yan tsaki a gaban mu ba a yi masu ki. Zamfara yanzu mun aje kowa sai mata walla zakin fama. So dodon maki talakawan Zamfara yanzu kai maka nema PDP gidan talakawa. Ko hadarin salatai Allah ai ta yi wa uban ɗaki na annabu mai gidan ashabu ma'aiki kun ji hasken raina. Sa ahalin ma'aiki mun bi sahabbai na saka su a raina. Allah har da ni mai waka sa ya zamo ina ta magana ina kakara baka tanka mai kana ta hama shi karawa haka ga kana ta hama shi karawa kowa na kallo ka cikin gari to ni haka mala wannan Ka zo da salamu alaikum. Amma magana da kan zo. to amma ma magana ba ina kala da kai shi yasa da kashi abu da ka zo kana ta hama ba sai rawa kana ta hama ana kira ba Amma da ka fara tambaya na mai lera. Ba ta mun shi mun da ba. to na tambaye ka ga dalilin rawa Ni ne dalilin da ka sa ganna shin gangan nan. ina jin ka duk ka abubuwa nan na nishadi ne na nishadi amma duk dai ba haka abin da za ka yi sai dai ka zo ka kwadan gwada ko da ka kama rawa ka kama fasa rawa kowa sai yana kallon ka kana ta fasa rawa Kuma ne. So zo kike son ga maka. Ba ni da hanyar da zan yi da dawo kan shi ba. Sai ta wannan hanyar. Shi yasa ka shi na kashi ko ka sake mai. Wai ma ba ina sauraron ka yanzu kai kana nufin zaman lafiya ba ka saba da furan ni farin ciki na ba irin wanga ne ka nuna wannan hanya ita ce mai sauki a wurina don in nuna wa duniya da wa mutanen jihar Zamfara ni ma ina farin ciki da zaman lafiyar da muka samu a wagga jiha ta mu albarkacin gwamnati Alhaji Muhammadu Bello Mutawallan Maradu. balma kenan ina jin ka Bello Mutawallan Maradu. ka rinka sa belmet Kai, yawwa kai, ina jin ka wannan bawan Allah wallahi na dan aljanna ne. Kai albishirin ka. gol Ka san da muna da kasuwanni da yawa a Astanam waɗanda ba sa ci ba. ina kware ko akwai Shin in tambaye ka mana ina jin ka yanzu suna ci ko ba sa ci? a yanzu alhamdulillah yanzu an samu zaman lahiya suna ci Me ya kawo haka? wallahi zaman lahiya kamar irin fada Ko ma da ko da irin su ruwan bore ruwan baure. Tushe sahabi da ita galadima da suna ci me ya kawo wannan wallahi rashin zama lahiya ba mu gode wa Alhaji Bello Alhaji Muhammadu Bello Mutawallan Maradu belmet
yawa ina so ka rika wata belmen yawa haba ai sunan nan daɗi ne da shi tsaban zaman lafiyar da muka samu a jihar nan ta Zamfara wata babban abota ta kullu tsakanin abin da ba sa ga wuta ko ga maciji kamar bayyana na gode maka dan gari ina jin daɗin ka wata abota ta kullu tsakanin kare da kura da akuya a cikin jihar ta Zamfara ko ina tafiya suke yi tare kare hokace kare da kura barin ƙara kare da kura da akuya sun kulla babban abuta yanzu haka suna tafiya tare ne a cikin jihar kare da kura da akuya har da akuya suna tafiya tare amma kuma ganin ne da kura ba a shiri da akuya da albishirinka zaman lafiyan da muka samu a Zamfara sa har dabbobin su ta namu masu ma sun haɗa kansu ba ka yadda ba ke ba ka dakatawa ke ba zan dakata ba na ce ba zan bari ba abin ba sai ya kai ga wato ba ka yadda ba muke roƙawa Zamfara yanzu mun aje kowa sai mata walla zakin fama so dodon muke talakawan Zamfara yanzu kai muka nema PDP gidan talakawa farko ya kamata a ce mata walla mu gane wane ne shi ba niyya ta cuta yi ba akwai mai kyau cikin Zamfarawa mu bi ka mu daddafi wata walla shirya gane dafi gwamna bello don zalunci shi ka yin hukunci nan take shani